Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Lalle muna duk musulmi na duniya fata alheri. Duk wanda bai son talakan Najeriya da alheri ko ubangiji Allah tura mai asiri. Kwanakin baya da shugaban kasar mu yace akwai lakura a cikin kasar. Yan kasar Najeriya ce su kare tashi. Yanzu kun ga kwanan nan sun zo sun saci yan makarantar kwana mutum 100 yara 100 aka dauka. Kuma lakurawa ne suna nan kan giwa tsakanin Kebbi suna nan Allah ya dibe mu wannan duk wanda yace ba gaskiya nake hodi ba Allah tuna mai asiri. An ba mawaki kudi na ta waka ga babu security. Mutane suna ta barin garurukansu. Kusan mutum miliyan 3 ke da kai a Niger da shekara 3 tun kakin ayi mulki da aka yi mulki kuma na rantsi da Allah da Annabi lakura da aka kawo so ake a dinga kashe ku saboda iko tulum bai tahi APC take ko wani uban wane ne wannan shegiya kungiya mai kungiya shi ne Allah ya dibe mata albarka tunda na gaba har bai yi albarka cikin ta ba na san tulum bai albarka cikin wannan kungiya ku yi ta cikin wannan kungiya ku yi roƙon Allah Allah ya ba ku wani matashi adali wanda zai gyara muku Najeriya sai Allah amma wannan masu raba mashina da masu raba motoci wallahi tallahi din cinan ne dai sun san wajen Allah ba su da mafita sun riga sun binne mutun da rai dan siyasa na shirya da ke binne mutun da rai abinda doki da rai kai wannan mutun ina shi da tausaya matalaka wassalatu wassalam ala rasulillah bayan haka masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullah malam gobe ya harkoki kana lafiya Allah tabbatar da alkhairi yanzu ina kan kafa ta TikTok sai na yi karo da wannan bidiyon naka. Malam Bobe ko lokacin da bai girma shugaban ƙasar Nijar ya faɗi maganganu a kan Lakurawa da kuma maganganun da ya cin a wajen Chadi, wajen abinan Borno, jejin nan wajen Sanfisa duk maganar da ya yi wallahi dukkan talaka Najeriya sun amince da wannan magana. Wa'anda sun kamisa wannan magana su ne jam'iyya mai mulki wallahi su ne suka masa sirarara da 'yan maularsa da kuma can wannan su Nuhur Baɗu wanda ake ta zarge-zargen su zarge-zargen al'umma yake a kansu wallahi su suka fito suka masa amma maganar mai girma Baba Cani kai Malam Bobe wallahi ba mu musa ta ba tun da ya faɗi wannan maganganun wallahi mutane da yawa sun fito sun gamsu da wannan magana kuma sun yi maganganu a kai wannan shine magana na adalci kuma ita ce magana ta gaskiya kuma wallahi Bobe kai ma ka sani wallahi talakawan Najeriya a lokacin da wannan bawan Allah ya faɗi magana wallahi sun yarda illa iyaka na gaya maka ɓangaren sirarara ne da 'yan siyasar ɓangaren CPC su suke da kwankwanto akan wannan amma in ba su ba kuma wallahi su kansu wasunsu wallahi sun yadda wa'ansu son zuciya ne kawai son zuciya ne ya lullube musu ya lullube su wasu kuma abin da za su samu ne a siyasance in sun ka fito sun ka ce sun yadda suna ganin ba za su samu abin da za su ci ba don haka kwanda su ƙi gaskiya duk yadda za a yi su ba ƙarya kariya wallahi sai dai su yi haka amma wallahi duka maganganun da Baba Cani ya faɗa tun wannan lokacin inda za ka bi feje na wallahi sai ka samu tun wannan lokacin mun yi ta bidiyoyi mu mun yarda da wannan magana kuma mun yi kira mun ce a koma kan wannan magana ita ce ta gaskiya domin ai shi Baba Cani ya bambanta da duk sun Baɗu dalili ai shi security ne kuma shi wannan jejin ai ya yaƙi a ciki ya jagoranci sojoji an yaƙi a wannan Sanfisa babu abin da bai sani ba har gobe security ne shi ya kako dole ne zai san sirrin abubuwan da yake faruwa a ƙasa da wajen ƙasa tunda ya tafi wurare da yawa ya yi yaƙi ya san kuma ainihi makwantar duk wani mugu ɗan ta'adda ya san ainihi makwantarsu babu abin da bai sani ba to wanda yake masanin tsaro ya zo ya gaya maka ya ce maka ga inda matsala take sai ka zo kai da an kula kai da ba komai ba sai ka zo ka ce a'a duk wa'annan wanda suka cewa a'an nan yara ne na 'yan siyasa wanda ba su ma san inda kan suke ciwo ba balle su san inda ɗakin su yake ruwa balle su sa ƙasa su toshe wajen ko ya abin rima ne a sha kiɗa wanda ba san ciyan kansu ba yau a ɗauka a basu gobe a ɗauka a basu jibi in ba wanda zai basu ba su san kuma hanyar da za su sa ba wani Allah su koma su zanto masu halin ɓeraye saboda haka wallahi amma Bobe tsakani da Allah lokacin da Cani yau na magana Baba Cani wallahi
in ka kasa Najeriya kashi 5 nan dai arewacin Najeriya ban ce maka kudu ba, a nan dai arewacin Najeriya insha Allah sai ka samu kaso 4 wallahi sun yarda da maganar Baba Cani. Kuma yanzu ka ga shugaban ƙasar Nijar ne, amma mutanen da suke supporter ɗinsa da za ka tara Tinubu ɗin nan wanda suke supporter ɗin Baba Cani wallahi sai ka samu sun mafewa akan wanda suke ainihin supporter ɗin wannan Tinubu ɗin nan. Da Baba Cani nan sai ka sami su sune ninkin ba nike, kaga ba shugaban Najeriya bane. Kuma fatattaki na alheri da kake ga yana fitowa daga 'yan Najeriya baka gani ana yaba wannan shugaban ƙasar tamu wannan fatar. Saboda yanayin su ba iri ɗaya bane, kwalitin su ba iri ɗaya bane, adalcin su ba iri ɗaya bane, san su ga talakawa ba iri ɗaya bane. Saboda haka ba magana bace Malam Buba ta cewa 'yan Najeriya suka ce a'a 'yan siyasa zaka ce ta CPC makwaɗaita daga cikinsu su ne sun ka ga suna da ƙalubale akan wannan magana. Amma mu 'yan Najeriya tun da ya zo ya faɗi wannan magana wallahi mun ya fita. Duk abin da 'yan Najeriya suke faɗa akan wa'annan mutanen kai kuna gani babu sauyi. Nan mun ka zo mun kai ta rikici da maluma ana ta fafatawa akan maganar sulhu da 'yan ta'adda muka ce ba sulhu. Sun ka je sun ka kira malumansu da wasu 'yan siyasar su an ka zo an kai ta cece ku ce muka ce babu sulhun nan. Sun ka ce sai sun yi sulhun, yanzu ga sun je wai sun yi sulhu wai a haka. Saboda haka kai dai Malam Bube sha'anin Najeriya ku taya mu da addu'a kawai. Wallahi ƙasar mu tana buƙatar addu'a a yanayin da muke ciki, kuma halayya irin ta mutanen mu yi abin da ya kamata. Ga abubuwan da yake tunkaro mu, ga barazanar Amerika, ga kuma barazanar rashin tsaro 'yan ta'adda nau'i kuma kawai wai sun zo sun kama musu addini. Wanda ya ce mu wannan kahiri, wanda ya ce mu wannan dan bid'a, wanda ya ce mu wannan baki annabi, wanda ya ce duk gasu nan sun zo suna musu banza, ana tunkara ƙasarsa ana so a rusa ta, amma da yake su wawaye ne sun komo suna musu addini. Wallahi Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ji kan magabatan mu. Kai ma Buba Allah saka maka da alkhairi, Allah saka maka da alkhairi, Allah sa a gama lafiya. Allah ka rufa mana asiri ƙasashen mu, ubangiji Allah ka ba su zaman lafiya. Dukkan barazanar da take tunkara mu Allah ka yaye mana. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Salam.